kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yau ne dubban 'yan Isra'ila za su gudanar da wani tattaki a yankunan Falasɗinawa a birnin Kudus. Amurka ta zargi China da kokarin ɓoye abin da ta kira aika-aikar ta take haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Idan muka je Najeriya, an zaɓi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta PDP a zaben 2023. Ba abin da zan ce yau sai dai in ce alhamdulillah, Allah ka taya mu rubu. Wannan nasara ta cin wannan zaɓe mai albarka, muna fatan alkhairi, Allah ubangiji ta fitar masa da wannan kujera a cikin sauki. Ta za ku je ƙarin bayani a jihar Sokoto ko wasu 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC ne ke da matsayarsu ta yin shuri da abin da suka kira ɗauki ɗora a zaben fitar da gwani. Ba zaɓe ne aka yi ba, 'yan gidan Wamako ga baki ɗaya suka yi tikin over, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba dole ya bada dama a rubuta mishi. Ana cikin zaɓe kawai aka ɗauke wuta, kuma wutan nan dama ba wutar nefa ba ce, aka zauna haka nan cikin duhu aka yi duk abin da ake so a yi. To za mu kawo muku dukkanin waɗannan har ma da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Masu zaɓar ɗan takara a babban taron jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun zaɓi ɗan takararsu na shugaban ƙasa a zaben baɗi. Shi ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, wanda ya doke abokan hamayyarsa ciki har da tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar Bukola Saraki. Wakilin BBC ya ce ana zargin wasu 'yan takarar sun baiwa masu zaben cin hancin dubban daloli. PDP dai ta mulki Najeriya har tsawon shekaru 16, daga bisani ta sha kayi bayan nasarar shugaba mai ci na jam'iyyar APC Muhammadu Buhari a shekarar 2015. Nan da mako guda ne ita ma jam'iyyar APC mai mulki za ta fitar da nata ɗan takarar. Shugaba Biden na Amurka ya buƙaci Amurkawa su zage dantse don tabbatar da kare aukuwar duk wani harin bindiga a gaba bayan wani makamancinsa da aka kai wata makarantar firamare a Uvalde da ke jihar Texas. Wani matashi ɗan shekara 18 ne ya kai wa ɗaliban na Texas hari da bindiga mai sarrafa kanta. Before traveling to Uvalde, Mr. Biden told students in Delaware it was still... Wakilin BBC ya ce kafin balaguransa zuwa Uvalde, Mr. Biden ya faɗa wa ɗalibai a Delaware cewa har yanzu akwai yiwuwar samar da zaman lafiya a Amurka. Mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris ta yi kira da a haramta mallakar manyan bindigogi. Tana magana ne a wajen jana'izar ɗaya daga cikin wasu yara 10 daban da su kuma aka harbe su a wani hari da aka kai wani katafaren kanti a Buffalo makonni 2 da suka gabata. Amurka ta bayyana damuwa akan abin da ta bayyana a matsayin kokarin China na amfani da ziyarar da babbar jami'ar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta kai yankin Xinjiang da ke yammacin ƙasar. A sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya ce sharuɗan da ƙasar ta gindaya akan ziyarar Michelle Bachelet ba za su ba da damar yin cikakken nazari akan take haƙƙin ɗan adam a jihar ba. Ana zargin hukumomin China da aikata cin zarafi ga musulman Uyghur a can. Amurka dai ta yi gargaɗi tun kafin tafiyar ta cewa hukumomi ba za su ba ta damar shiga ko ina ba. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne ake sa ran dubban 'yan Isra'ila za su gudanar da wani tattaki a yankunan musulmai na tsohon birnin Kudus a daidai lokacin da Falasɗinawa ke gargadin cewa hakan na iya haifar da tashin hankali. Taron na daga tuta wanda ake yi domin murnar karbe gabashin Jerusalem a 1967 yana zuwa ne a daidai lokacin da ake takun saka tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Isra'ila dai yana kallon birnin Kudus baki ɗaya a matsayin babban birnin ta, abinda kasashen duniya da su kansu Falasɗinawan ke cewa ba za ta sabu ba. 'Yan sanda 3,000 za a jirge gabanin fara wannan tattaki. Real Madrid ta dauki Champions League kofin gasar zakarun Turai kenan bayan doke Liverpool da ci ɗaya mai ban haushi a karawar da suka yi a Faransa. Vinicius Junior ne ya ci kwallon da ta baiwa Real Madrid damar lashe Champions League din na 14 jimilla kenan. An jinkirta fara wasan da rabin sa'a bayan da rikici ya kaure tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan Liverpool waɗanda suka sayi tikitin kallon wasan na boge.
The French Interior Minister was also quick to blame English fans. Wakilin BBC ya ce ministan cikin gida na Faransa ya yi gaggawar ɗora alhakin hakan akan magoya bayan kungiyar ta gasar Premier, sai dai a nasu bangaren sun ɗaura alhakin hakan akan rashin tsarin hukumomin Faransa da ma matakin 'yan sanda na amfani da barkonan tsohuwa don tarwatsa su. Ta labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu ko bari mu je ga rahotanni. Kamar yadda kuka ji a labaran duniya, watakila nan gaba a yau ne shugaba Biden na Amurka zai kai ziyara birnin Uvalde bayan da wani matashin dan bindiga daɗi ya shiga makarantar firamare a makon da ya gabata ya kashe yara da malamai biyu. Bayan wannan mummunan hari dai shugaban ya buƙaci haɗin kan 'yan jam'iyyarsa ta Democrat da ma kuma 'yan hamayya na Republican akan yin tsauraran dokoki da za su takaita mallakar bindiga da sauran matakan da za su kare hari a makarantu a nan gaba. Ga rahoton da Muhammad Anur Muhammad ya hada mana. Shugaba Biden da yana fuskantar kalubale wajen cimma matsaya ta tsaka-tsaki a birnin na Uvalde, inda zai kai wannan ziyarar ta'aziyya da jaje tare da mai ɗakinsa Jill Biden da za ta rufa masa baya. A ka'ida dai zai je can ne domin ya gabatar da ta'aziyyarsa da jajantawa iyayen waɗanda harin ya shafa. A matsayinsa na wanda ya san zafin rashin 'ya'ya, shi ma zai tausaya musu sosai akan wannan rashi. Sai dai kuma wasu daga cikin iyaye da 'yan uwan da ke cikin wannan hali na jimami ba za su so su gan shi ba, ko kuma wani ɗan siyasa, saboda fargabar cewa za a shigar da damuwa da jimamin da suke cikin babban batun siyasar da ake yi na tsaurara matakan mallakar bindiga. To amma yayin da yake neman haɗin kan dukkanin 'yan siyasa na jam'iyyarsa da kuma 'yan hamayya akan yadda za a tsaurara matakan mallakar bindiga, zai ci karo da manyan 'yan Republican waɗanda ke ɗora alhakin matsalar akan batun tsaro a makarantu da kuma lafiyar kwakwalwa, amma ba mallakar bindiga ba. Saboda haka abu ne mai wuyar gaske samun haɗin kai na ɓangarorin jam'iyyun biyu. A gaida Muhammad Anur Muhammad. Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar ya lashe zaben fitar da gwani na masu neman takarar shugaban kasar a jam'iyyar PDP. Yanzu dai shine dan takarar shugaban kasa na babbar jam'iyyar hamayyar a zaben da za a yi bada a Najeriya. Ga Ibrahim Isa da karin bayani. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya samu nasara ne akan abokan takararsa su 12 a zaben fidda gwanin da kuri'a 371, inda gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya kasance na biyu da kuri'a 237. Nan tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya ne kuma shugaban kwamitin da ya gudanar da zaben Sanata David Mark ke shelantawa duniya nasarar da Atiku Abubakar ya samu. A jawabin da ya yi bayan nasarar da ya samu, tsohon mataimakin shugaban kasar ya caccaki gwamnatin APC mai mulkin Najeriya, yana cewa ta jawa Najeriya koma baya, kasancewar babu abin da ta tsinana sai warwarar ayyukan alherin da ya ce jama'iyyarsa ta PDP ta shuka gabanin APC ta yi mata kaya a shekara ta 2015. Amma ya yi alwashin cewa zai mai da Najeriya kan kyakkyawar turba idan ya samu nasarar zama shugaban kasa. Today is a very, very historic day. It is going to give us an opportunity. Yau rana ce ta tarihi kwarai da gaske, kasancewar za ta ba mu damar gyara kurakuran da gwamnatin APC ta tafka. The misgovernance of the APC government. Farin ciki dai ya rufe mafi yawan wakilai ko delegate da dimbin magoya bayan dan takarar da suka makare dandalin zaben. Wannan nasara ta cin wannan zaɓe mai albarka, muna fatan alkhairi. Allah ubangiji ta fitar masa da wannan kujera a cikin sauki. Su ma 'yan kwamitin zaben sun ce sun ji daɗin yadda zaben ya kaya. Dr. Ahmed Adamu na cikin 'yan kwamitin. In kai duba tsare-tsaren da aka yi, wani tsari ne zaka ce kamar a ƙasa turai kake. So wannan gwada cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tsari na ƙara samun shugabancin ƙasar Najeriya a wannan zaben da za a yi. Ba abun mamaki bane ba ganin cewa 'yan takarkaru da dama sun janye mana saboda ganin jajircewan shi a wancan karin ma shi mana takara, to bisa za mu canza dan takara. Mutum da za a iya kawo ya haɗa 'yan Najeriya baki daya shine Atiku Abubakar. Duk delegate da suke na zaɓe sun san da haka.
da jama'iyyar PDP da kishiyarta wato APC mai mulki duka sun ce sun bar takarar shugabancin kasar a buɗe sakamakon ɓoye-ɓoyen da suka yi ta yi wa juna. Sai dai kasancewar yanzu alƙiblar PDP ta nuna arewacin kasar ta bawa takarar shugaban kasa, yanzu kallo ya koma kan jama'iyyar APC